Soyayya daɗi wani sa'in kuma ta yi ƙuna, dole na yo jiranki za mu haɗu wata rana. Wata ranar talata ne na tashi da safe, da na je na yi wanka, kayan da zan sa na goge, wanda kwayayi laifi burinsa kawai a yafe. Sai na fito waje ni kaɗai na zauna a gefe, sai abokina ya fito ya ce barka da safe, muka gaisa da shi na koma gida na zauna. Sai na ji an kira wayata ni kuma na ɗauka, sai na ji an ce mini ya Adam ni ce taka, ni kwa na tambaya na ce waye ke faɗar haka.